Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Belgium da ci 2-1. Idan muka kalli wannan wasan gaskiya za ka yi ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain irin ƙoƙari da suke yi, irin namijin ƙoƙari da suke yi. Idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain a jiya sun samu damammaki da yawa, a ce ya kamata a ce sun yi amfani da ita, amma ba su yi amfani da ita a lokacin da ya dace ba. Amma da duk da hakan dai sun riga da sun samu bal ɗinsu, wanda ɗan wasa Moreno shine jefa ƙwallonsa ta biyu a kusan minti 87, wanda za ka yi ba masa da irin ƙoƙari da yake yi. Gami da ɗan wasa Lamine Yamal ya ƙirƙiri dama da yawa a cikin wannan wasan, kuma ɗan wasan shine ɗan wasa wanda ya fi kowane ɗan wasa ƙoƙari a wannan wasan. Za ka yi ba masa da irin ƙoƙari da yake yi. Dama ɗan wasa Lamine Yamal ya ce shi a harkar ƙwallon ƙafa ba lalle sai ya sa bal ba lalle kuma sai an san shi